abin da wannan jirgin yake in aka ce muku mutumin Najeriya ne ya kera wannan jirgin, na tabbata duk za ku yi mamaki. To ku biyo mu a cikin shirin bidiyon domin nuna muku irin fasahar da ya nuna. To masu kallo da masu sauraron mu barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin nan namu na mulki alungu da sako don ganin muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye na ainihin ci gaban wasu gurare da ma abin da ke faruwa daga kowane lungu da sako kai tsaye cikin gida kasar Najeriya da ma da kasashen ketare. Wannan mun samu muku wani matashi ne mai matukar basira wanda ya hada jirgin helicopter, wanda za mu kawo muku ainihin bidiyon sa yanda ya hada jirgin da kuma kokarin yanda ya yi kokarin tashin jirgin a ainihin basirarsa, kuwa abin jinjina ne. Sai dai kada ku manta kafin kallon nan cikakken bidiyo ku danna subscribing da alamar karrawa a wannan YouTube namu mai suna Hausa Kannywood TV domin samun labarai kai tsaye daga lungu da samu. Za mu sanya muku faifan bidiyon yanzu domin ganin irin basirarsa da kuma yanda ya ainihin baje kolin ainihin basirar tasa a wajen hada wannan jirgin helicopter. Masu kallo, idan har ya burge ku, dan Allah ku yi masa addu'a a comment section domin Allah ya faɗaɗa basirarsa ya kuma zama wani abu a cikin gida ƙasar mu Najeriya. Sai dai wasu ka cewa wai daga can gefen idan ma ya zama wani abin, wai daga can gefen ba za a iya taimaka masa ba domin ya ƙara zama wani abin a ainihin yankin ƙasar ƙasa. Na Najeriya da ma ɗaura kan wannan jirgin wanda yake baban yara ne, ga wanda muna cikin garin Kikinya. Cikin garin Kikinya nan gurin kuma injiniya namu nan gwamnati gidanmu da ke fatan na so kowa da ya gane cewa wannan ɗa faɗa ne fa cikin garin Rigasa a Kaduna, kuma ya zo cikin garin Kikinya kuma zai tada jirgi. Ga yallaɓai nan shi ma ɗaya daga cikin jagororin Kikinya kenan, gaskiya ne wanda yake wanda ya ga wannan abin nan jirgi ne dai namu da muke haɗawa da yake daga jihar Kaduna har Rigasa ma a jihar Kaduna, amma yanzu na cikin garin Kikinya. Yanzu da muna shirye-shiryen ta da wannan jirgin nan da fatan alheri, ana mu kowa fatan alheri. Sunan da jirgin nan shine malam baban yara muke ce mai, wanda ke Kaduna sai kuma ya haɗa mota ma wanda ya hau kuma ya tuka ta a lokacin mulkin Faye. Muna kowa fatan alheri da komai nan da muna ƙaru ga shi nan da gunan kwanan shi yana shirye-shiryen shiga ne a shirye-shiryen shiga insha Allah, masha Allah. Wani da muke bidiyo na kan ba Fatima insha Allah da fatan alheri insha Allah. To kun da kuna min fadlillah sallah ma caye fai za ku biyati salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Da an ce assalamu alaikum, Allah ya ku koma gonakin ku, koma ofisoshin ku, koma kantinan ku, koma kamfanin ku, ku ci gaba da nema. Na dakatar muku da nema ne kadai na iya lokacin sallar juma'a, amma ba wani ba ga wani lokaci da musulunci ya ce a tsaya da shi. kada kuma tare da subscribe sallar juma'a kadai aka ce a tsaya a ji ayi. kasancewa tare da ku da kuma Kuma yanzu ga musulmi ce rijalun la tuhihim tijaratu